alaikum yawana masu albarka daga tashar Abba TV Plus. Idan kana kallon mu a Facebook page, idan kuma kana kallon mu ne a YouTube zaka ga rubuta Zamfara Online Tech, ka rinna muna alamar sajin sannan ka rinna alamar ƙararrawar sanarwa ka zaɓi wal mun gode. Insha Allah a cikin wannan bidiyon kamar yadda kuka gani a title zamu nuna muku hanyar da zaka bi domin ka saukar da Gmail account din da yake saman wayarka. Misali, idan abokin ka ya amfani da wayarka ya areta ne ko ya sa, kai kuma email ɗinka kana so ka aza shi ko kuma ka goge na shi, kila ma ya bar kasar ko ya bar garin ko kuma ya bar jihar ka, amma kuma kana so ka saukar da email din shi ka azana ka. Tana iya yiwuwa kila ka samu tallafi na gwamnatin tarayya ko bashi ko tallafi ko rance za a baku, amma kuma ka rasa yadda zaka ga saukar da wani email din naka. To cikin sauki, ba application bane ba wani abu ne mai wahala ba, cikin wayar ka cikin setting din wayarka zaka shiga ka gara wani application din. Abu na farko da zaka fara yi shine zaka shiga cikin setting na wayar kamar haka. Zaka je ka rubuto ina ne zaka rubuta setting, wani alama ta setting, kowa da ya san abin da ake ce ma setting. Gashi ne daidai inda aro din yake setting. Okay, bayan ka shiga daga cikin setting ɗinka, abu mafi muhimmanci da zaka shine zaka jawo daga ƙasa. Zaka jawo daga ƙasa. Ga wani wuri zaka ga inda aka rubuta account. Kowa ya kalla da kyau, gashi na rubuta account. Daidai wannan account ne sai ka kilike akan wurin nan. Bayan ka yi kilike akan nan wurin, sai ka zo ka zaɓa wani Gmail ne kake son ka saukar da shi. Misali ne yanzu ga wani Gmail na rubuta Umar, gashi nan wurin ina son in saukar da shi ya. To sai yanzu daidai ga wani wurin na kasa inda aka rubuta remove account, kawai sai ka taba shi ba tare da ɓata lokaci ba, kana tabawa shi kenan zai gwada maka shin cancel ko kuma remove account. Sai ka taba wannan abin da ke gefe ka na hannun dama, remove account, sai ka taba ta kamar haka da ƙasa. Da ka taba shi kenan, shine hanya mafi sauki da ake saukar da Gmail akan waya. Kada kuma ta kurna mana alamar subscribe, kurna mana alamar ƙararrawar sanarwa ta gawal. Mun gode.